Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani dattijo ya kawo ɗansa ƙara wajen limamin masallacin anguwarsu. Ya ce, Imam, ka yi wa ɗana faɗa, baya kyautata mu. Kullum baƙaƙen maganganu, baya lura da ni, buƙatuna baya yi min. Liman ya sa aka gayyato yaro ya zo. Yana zuwa, liman ya tambaye shi, me yasa ba ka yi wa mahaifinka biyayya? Me yasa kake ɓata masa rai? Yaro yana buɗar baki sai ya ce, haba liman. Ya ce, ka dube shi mana. Ya ce, duk sa'anninsa sun mutu, shi ya ƙi mutuwa. Ɗan gadon nan da yake so mu ci, da muke so mu ci, yana nema ya hana mu. Yanzu so yake gaba ɗaya mu mutu ya binne mu sannan shi ya mutu. Duk sa'anninsa sun mutu amma shi ya ƙi mutuwa. Ya rinka faɗan maganganu, liman ya ja kunnen sai ce, kai baka da hankali. Ya yi masa nasiha, ya sallame shi, ya kore shi. A lokacin da yake masa nasiha, shi kuma uban yana ta kuka. Bayan ya sallami yaron ya tafi, Imam sai ya ce masa, to ka daina kuka, kar ka damu, in Allah da abubuwa za su seto. Wannan mahaifin sai ya ce, ba ina kuka bane saboda nasiha da kai masa. Ina kuka ne saboda na tuna abin da na yi mahaifina da maganar da mahaifina ya gaya mu. Ya ce, wallahi wannan maganar da ɗana ya faɗa ta cewa duk sa'annuna sun mutu na ƙi na mutu. Irin wannan maganar exactly haka na gaya mahaifina. Na ce masa duk sa'anninsa sun mutu ya ƙi ya mutu. Kaza kaza. Ya ce abin da ya faɗan nan, kuma wallahi a lokacin da na faɗi maganganun nan ba a mahaife shi ba. Balle a ce ya ji ne yanzu ya maimaita. Saboda haka a lokacin mahaifina ya ce min, to kai kar ka damu. Kai ma ka jira, akwai lokacin da ɗanka zai gaya maka wannan maganar da ka gaya mu. Ya ce yau gashi abin da na yau mahaifina shi ne ɗana yake mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mu kiyaye. Wallahi mu lura. Abin da kai wa iyayenka na alheri, ‘ya'yanka za su yi maka linkin balinki. Abin da ka yi wa iyayenka na rashin mutunci, to ‘ya'yanka idan suka tashi sai sun yi maka fiye da wannan. Saboda haka ka sani cewa abin da ka shuka nan shi za ka girba. Idan ka shuka alheri, ka girbi alheri. Idan ka shuka tsiya, to wannan tsiyar ita ce za ka girba. Allah ka raba mu da iyayenmu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.